Now, yeah, why the team to tell me? Well, boy, yeah, it's your boy, right, DJ, dunia, this is a dunia, la body in the dunia, what did I say, the vibe, it's the dunia, this is the dunia, la body in the dunia, what did I say, the vibe, yeah. Duniya labari sai ka shuka kari sai ka girba duniya labari kar ka shuka shari sai ka gaba yadda ka ganka ga godewa Allah duniya durin kar ka hasala Allah shike yayi wahala sannan shike yayi duk matsala komai aka yi maka dole ka jure sannan kankane komai za ya kare da danar rafe wata ran sai ka tsere abin da bai maka ba ga fada da dan shi ne zama mai kyau na fara da daure ka gyale karka da fada duniya, this is a duniya, labari ne na duniya, wata ran sai na fara duniya, this is the labari in the dunia, what did I say the vibe? What did I say the vibe? It's your boy, so dunia boss, ana santana da fadi. Yau muna garin Kano ko gobe za mu je gido. Duniya a hankali ba za ka bi ta dan uwa. Ai haka abun ya ce something let's do. So this is a lie that something ya karuwa. See one bad boy ya bar gida da damuwa ya je bai wa karuwa. Abin da ke ta faruwa addu'a diyaye mu muke bukata. Babu guru babu laya bani yin basata. Sallan iya bani yin asiri. Money is cried, aljihu kare. Dole ka yi hustling fa daga cin rayuwa. Duniya labari mai zama kasan wani yau ya zama dan sarki. Kalmi Royal DJ amke na zama sarki a makina on the rapper. Dole ne ka ji ni tun da na shigo gari a dole za a saurare. Mana haka ne mana mana haka ne mana. Why they entertainment? Well boy, a good day. Real DJ John the mix.